An kawo ƙarshen shirin nan na tarayyar turai da na majalisar ɗinkin duniya da ake kira Spotlight Initiative, wanda kuma aka hananta gudanar da aikin ga gwamnatin jihar Sokoto bayan da aka ɗauki shekaru 4 ana gudanar da shi, inda aka yi aiki na kawo ƙarshen cin zarafin mata da kuma 'yan mata a jihar nan. A lokacin bikin mika wannan aikin zuwa gwamnatin jihar Sokoto da aka gudanar a babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke Kasarawa, an bayyana nasarori da kuma ƙalubalen da aikin ya fuskanta a lokacin da aka ɗauka ana yin shi. Wakilinmu Ukashatu Ibrahim Wakili na da cikon rahoton. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya, jami'in kare haƙƙin yara na asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF wato Ibrahim Sise, ya ce a shekaru 4 da shirin Spotlight ya yi a jihar Sokoto an samu nasarorin da suka zarce na wasu jihohin Najeriya. A shekarun da muka gudanar na aiki a jihar Sokoto tare da gwamnatin jihar, mun samu nasarori a aikin da muke na kare haƙƙin yara da mata da kuma waɗanda aka ci zarafinsu, kama daga sanya hannu akan dokar kare haƙƙin yara da mata da kuma hukunta mutum 25 da aka samu da laifin cin zarafin mata da yara. Gwamnan jihar Sokoto, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jiha Aminu Haliru Dikko, ya yaba wa shirin na Spotlight Initiative a bisa aikin da suka gudanar a jihar Sokoto tare da goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma tallafi daga Tarayyar Turai. Ya kuma yi alkawalin ci gaba da aikin da suka fara a wannan jiha. Ina ƙara godewa shirin Spotlight Initiative da jami'in kare haƙƙin yara na asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ga irin nasarorin da muka samu a wannan shekarar, kuma tsare-tsaren wannan shirin sun yi daidai da tanadi na al'adunmu na kare haƙƙin mata da yara. Saboda haka ina ba ku tabbacin cewa gwamnatin jihar Sokoto za ta ci gaba da goyon bayan wannan shiri. Ita ma a nata jawabin, kwamishiniyar ma'aikatar mata da ƙananan yara wadda babbar sakatariya a ma'aikatar Hajiya Aisha ta wakilta, ta bayyana cewa duk da ƙalubalen da aka samu wajen aiwatar da shirin, sun samu nasarar yin haɗin gwiwa da ma'aikatu, hukumomi da sassan gwamnati domin kare haƙƙin mata da ƙananan yara, da take jaddada muhimmancin kare mata da yara daga fuskantar cin zarafi. Kwamishiniyar ta jinjina duk masu ruwa da tsaki waɗanda suka ba da gudunmawa wajen ganin an cimma muradun da aka sanya a gaba. Babbar jami'ar asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF a jihar Sokoto, Maryam Sa'id, ta buƙaci gwamnatin jihar ta ƙara ƙaimi wajen ganin an kare yara da mata daga cin zali da kuma faɗaɗa shirin zuwa sauran yankunan da ba a cimma ba har yanzu. A jawabansu daban-daban, kwamishinan ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare Balarabe Musa Kadade da kuma wakiliyar kwamishinan shari'a barista Mariya Haruna Dogon Daji sun yi alkawalin haɗa hannu wajen bayar da gudunmuwar da ta dace domin ganin ɗorewar aikin da shirin Spotlight suka fara a jihar Sokoto. Ukashatu Ibrahim Wakili, labaran Bijin.